Littafin Iliya ɗan mai ƙarfi na Ahmadu Ingawa. A wani gari can cikin ƙasashen gabas, an yi wani mutum ana kiransa Sahabi da matarsa wai ta Murjanatu. Suna zaune cikin gidan gona, ba waɗansu wadatattu ba ne sosai, amma kuma gonaki. Abinda da ya rage musu jin daɗin zaman duniya shine rashin magaji kawai. Allah bai nufe su da samun ɗa ba. Shekara da shekaru suna ta neman haihuwa, amma ba su samu ba. Ran nan kwanci tashi sai Murjanatu ta samu ciki. Kada ka so ka ga irin murnar da Murjanatu da Sahabi suka yi. Tun cikin yana da wata 4, Sahabi ya so matanadin iccen beke. Ran nan da rana tsaka, Sahabi yana aiki a bayan gida cikin gona, sai ya ji an rafsa buɗa har sau 3. Sahabi ya jefar da fatanya ya sheko da gudu cikin gida. Da zuwansa ya tarar da abin da yake nema ya samu. Murjanatu ta sauka, ta samu ɗa namiji Santino. Da ranar take wayo jama'a suka taru, aka raɗa wa jaririn suna Iliya. Ana nan har yaro ya kusa isa yaye, sai rashin lafiya ya same shi, kafafuwansa duka biyu da hannu guda suka shanye. Shi kenan ya zauna a haka har ya girma. Daga kan ɗan gadonsa baya iya fita ko ina, sai dai in an fita da shi. Iyayensa suka yi bakin ciki kwarai suka haƙura. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa gidan sai shi kaɗai kan gadonsa, yana ta tunanin yadda duniya take, yana ƙulle-ƙullen abubuwan da zai yi da yana da ƙafafu. Kwamfa sai ya ji an yi sallama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai Iliya ya amsa, alaikas salam. Kowane ne ya shigo. Sai ga waɗansu mutane su 3 suna sanye da tufafi irin na Larabawa, sun yi shiga alhazai, kowannensu yana rike da doguwar tasbaha yana ja. Suka zauna, Iliya ya yi musu maraba, suka amsa masa da murna. Iliya ya dubi mutanen nan da kyau, ya ga ba irin mutanen da ya saba gani ba ne, sai ya zaci ko irin mutanen nan ne da yakan ji ana cewa suna bi gari suna wa'azi. Malaman nan suka tambayi Iliya ko akwai wani abinci ba su ci. Iliya ya ce ba za a rasa ba, ku duba inda duk kuka gani ku ɗauka ku ci, ba na iya tashi balle in duba muku. Suka tambaye shi abin da ya same shi, ya ce wurin nan da kuka gani tun da aka haife ni a nan nake, ban taɓa leƙa ko ƙofar gida ba, ko bayan ɗaki ma sai an kai ni. Allah sarkin jin kai, ashe malaman nan ba mutane ba ne, mala'iku ne aka aiko su jarraba Iliya.